Karamar hukumar Kaduna ta Kudu na daya daga cikin kananan hukumomi 23 da ke jihar Kaduna, kuma tana daga cikin kananan hukumomi da ke bada kaso mafi tsoka a zaɓuɓɓukan da ke wakana a jihar Kaduna, wato tun daga shekarar 1999 zuwa yanzu. A inda daukacin jama'ar da ke mazaɓu uku a karamar hukumar ke tsayuwa irin ta masu daka har sai sun tabbatar da sun nuna goyon bayansu ga wanda suka tabbatar da zai kawo masu ci gaba a karamar hukumar kai da ma jiha baki daya, wato a mazaɓun Tudun Wada da unguwar Sunusi da Kakuri. To sai dai kuma duk da irin gudunmuwarta wajen kafuwar gwamnati a jihar Kaduna, amma kusan a iya cewa karamar hukumar tana koma baya wurin ɗanɗanan Roman Demokaradiyya a sa'ilin da aka samu sauyin gwamnati, kuma wato a shekarar 2015 bayan jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya ta yi nasara, inda Allah ya tabbatar da ragamar shugabancin jihar ga Malam Nasir Ahmad Yar Rufa'i. Jama'ar karamar hukumar Kaduna ta Kudu ta taka muhimmiyar rawa wurin nuna goyon bayanta ga gwamnatin jihar, inda kuma aka yi sa'a jama'ar karamar hukumar suka kai ƙuri'unsu inda suka yi musu amfani. Gwamnatin Malam Nasir Ahmad Yar Rufa'i ta shimfiɗa ayyuka da dama a karamar hukumar, waɗanda suka ɗauki tsawon shekaru ba su ga irinsu ba, musamman hanyoyi, da magudanan ruwa, kai da ma ruwan kansa. Gaskiya zan bayyana matukar jin daɗi na wanda zan ce alhamdulillah a irin aikace-aikace da muke gani wayanda za mu iya cewa ba su da adadi. Tunda gaskiya ni aiki ya biyo har ta kofar gidana. Kuma game da ayyukan, gaskiya alhamdulillah ana mana ayyuka masu kyau wanda kuma muna jin daɗi, kuma muna godiya ga Allah. Gaskiya mun samu jajirtaccen gwamna wanda mun gani a ƙasa, kuma muna kan gani kamar yanzu aka fara. To kamar menene ya zo ƙofar gidanka a cikin aikace-aikacen? Yauwa, an min kwalbet, kuma an fitar da hanya wanda muna sa ran insha Allah kwalta za ta biyo baya. To alhamdulillah akwai abubuwan cewa da yawa, amma zan so in yi magana akan abin da ya fi shafana ta ɓangare na, kamar wannan kwalbet da kuke gani da aka gina. Kuma zan iya cewa nan ta wuce matsayin kwalbet, ta kai matsayin gada, wanda kusan shekara da shekaru tun mulkin soja, ba ma mulkin farar hula ba, ana ta kokarin yanda za a yi ta, Allah bai kawo yinta ba. Har aka zo mulkin farar hula tun 1999 har zuwa 2015, Allah bai kawo mai yinta ba. To alhamdulillah yanzu muna da abun cewa tun da an zo an gina mana ita. Sannan kuma layin da kuke gani ya shiga ta baya can, wanda ake kira Jada Road, layi ne wanda a tarihi wanda suka girme mu sun kai shekara 45 zuwa 50 sun ce mota bata taɓa bi ta shiga ta wurin ba. Amma alhamdulillah yau gashi mota na wucewa da gudu, ta fito da gudu. To mu dai ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce Malam Nasir huta lokacin campaign. Domin butulci ne muke zaɓi Malam Nasiru dangane da aikin da ya mana. Sannan tifofi na bola da aka kwashe a wurin nan, muna tsaye a nan wurin ya kai tifa 150 zuwa sama da 150, da bolan ma da tun kafin a haife mu zo duniya an kwakulo ta a wurin nan. Mutumin da ya zo ya maka irin wannan aikin, to mutum ne wanda zai iya zuwa ya sa maka sarƙar zinari a wuyanka. Wannan ƙaramar hukuma namu na Kaduna ta Kudu, mun gode wa Allah wannan aiki da Yar Rufa'i ke yi. Mun gode saboda mun samu ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wani irin aiki yake? Gashi na yana mana aikin titi, yana mana mun samu zaman lafiya ga tituna, mun samu Barnawa, Kakuri, Ngwarimi, Kawo, Tudun Wada, duk mun samu tituna. Alhamdulillah mun gode wa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya mun samu ci gaba sosai da sosai. Na farko gashi hankalinmu a kwance yake, ba mu da abin nan. Yau kusan shekaranmu uku ba a sa mana kofi ba. Saɓanin da ko da bayan wata ɗaya biyu za a sa mana kofi, a ce yau kowa ya tafi gida, ba a san a ga kowa a titi. Kowa ya tafi gida, ya je ya zauna a gida. Sai gashi yau Allah ya taimake mu, shekaranmu kusan uku yau ba mu samu ba wanda aka kora aka ce ya tafi gida.
kuma tsakanin ungwannin mu nan Barnawa abin nan har yanzu in dai game da wani tashin hankali ne ko wani abin nan har yanzu ko dan tsakon mu ba mu rasa ba ko kai kanka da kake shira da ni a idan ka ga zahiri ma kana gani na farko ga titi ga hika in ka dauko ga irin su Angola irin su abin nan ga sunan Zambia road ga sunan da ba da sal sabo a cikin Barnawa ma kaman ga titin Aliyu maka ma da aka dauko ga primary din mu nan ga sunan ga secondary din mu an gyara ka gane duk waɗannan ci gaba ne ga yaran mu za su zo abin nan yau ga yi an koma makaranta ba a ce mana mu kawo kuɗin makaranta ba kaga wannan ma abun farin ciki ne ga talaka to in daga ban zabe ba sai dai in Nasiru bai tsaya ba amma in dai ma nan ya tsaya to mu ba mu da wani abin nan to mu dai alhamdulillah mun ji dadi wannan titin da za a yi mana saboda ya dade ma ba a jara mana wannan titin ba amma wannan karam mun samu ci gaba an za a jara mana titi ko ina nizin akwai space Allah ya sa kuma yan Rufai wannan shekara 2019 Allah ya sa shi kuma shine zai mana gwamnati saboda arka mun ji dadi da wannan titin da za a mana ina fata alheri Allah kuma ya sake taimaka mishi ya sake mana abin da ya kamata ya gyara mana titi kuma ya ba mu allowance sosai don mu shiga titi da wai mu Daud baya so mun da mun samu alheri sosai to yayi mana mutun ta titin nan mu yayi shehu halle sai samu korea mai zuwa insha Allah in ya doki korea kuma insha Allah sai ya ci sai ya samu ci gaba gaskiya abin da yayi mana gaskiya yayi kyau ta yayi kyau halle kara bashi kwazon yawa kuma ta Rufai an gore mishi Allah kuma ya mishi albarka Allah kuma ya taya shi an gode an ga titi ya yi kyau kuma mun yi munna mun gode ma Allah da yi kun Allah shi mu taduwa masai sabita yaro na ne shi wa Rufai Rufai ne Rufai to na addu'a zan ci ga ƙarshe Allah ya yi mata albarka Allah kuma ya sa gama lafiya Allah kuma ya sa shi gaban makiyin shi Allah ya raya yalin shi Allah kuma ya taya yi Allah kuma ya taya shi da kuma harkar lafiya me girma gwamnan Kaduna ya hada mu da wutan government house and an commissioner yanzu kusan sati daya kenan and kowa yake so ya zo zai gani cewa idan ɗauke wuta gaskiya minti biyu minti uku zai dawo kuma wutan nan ba wai ya tsaya a kan asibiti ba ya bada makaranta na makarantar koyon abin nan ungozo ma ya bada hostel ɗinsu kuma ya bada wanda suke cikin gidaje ma so duka kowa zai shaida muka cewa akwai wuta a cikin gwamna ya bada wuta haka gaskiya ni ban taɓa gani ba a rayuwana ma yawancin ni ban taɓa ganin jihar ba da aka ce gwamna ya bada wuta kuma shi ya ɗin ya yi ana cewa gani ya koriji so wani yana yin zuwa ya zauna cikin azumci ya gani idan zai kwana ma ya kwana ya gani cewa wutan idan ɗauke za ta dawo ko ba za ta dawo za mu kunna generator ko ba za mu kunna ba mai girna gwamna gaskiya abin da ya mana ni as far as I'm concerned ba abin da ya taɓa yin irin wannan abu muna mishi fatan alheri and abin da ya yi ya taimaki al'umma ne gaskiya because maganar asibiti ce maganar 'yan makaranta maganar hostel maganar wanda suke zama ma to kaga ai community ne fa gaba ɗaya shi yace wutar shi yana gani ana iya ba mu kuma ba matsala kuma yayi saboda haka mun gode muna godiya wa shi kai har ma da harkar ilimi waɗanda su ne ginshikin ko kuma in ce tubalin ginin kowace al'umma da kuma ci gabanta ya mana kujeru kuma ya mana kanci makaranta da muna zama a ƙasar yanzu fa yanzu a kujera muke da muna zama a ƙasar yanzu kuma muna zama a benci banda wannan akwai abin da ta ƙara muku kuma eh ta mana
bohol ta mana bayi muna godiya da abin da ya mana ta mana penti ta mana gini ta mana rijiya ta mana komai ta mana bayi me zaka ce ma gwamnatin jihar Kaduna ana godiya da nace nagode Allah sak nagode nagode Allah mai abin da ya muna Allah ya mai mai mun gode Allah saka rayuwa duk da irin ayyukan da karamar hukumar Kaduna ta Kudu ke amfana gwamnatin jihar Kaduna karkashin jagorancin Malam Nasir Ahmad Ar-Rafa'i ta dauko su daga cikin ƴaƴan karamar hukumar domin tafiya da su cikin gwamnatin sa waɗanda suka hada da Honorable Balai Nusa Alhaji Muktar Ahmad Marovia Samuel Arwan Abdullahi Bayaro Alhaji Awwal Muhammad Yaro mai kyau Injiniya Aminu Aliyu Mansur Ahmad Fati Kongo Nasir Ibrahim Zuntu Barista Sanu Suleiman Hajiya Fati Usman Hafsat Abdullahi Kabiru Isa Kabiru Shuaibu Kanal Abdul Qadir Zubairu Ibrahim Garba Husseini Kabiru Goma Ezekiel Babakarik da irin wannan halacci na mai girma gwamnatin jihar Kaduna ne jama'ar karamar hukumar Kaduna ta Kudu suka tabbatar da ba su yi zaben tumin da ba kana kuma suke ganin kulliya ta biya kudin sabulun da suka dauki tsawon lokaci suna wanka da shi